ina mana cikin wannan tashar ta mai suna Boys TV. Mun gode. Gimbiya Fatima an riga an gama. Gimbiya Fatima yar mulki da girma kike. Sai ko azal suna iya haikewa kowa. Bayan haka na Galadino yana da kyau ka sa ido game da rayuwar yaron nan, kada a cutar da shi. Gaskiya ne malam, zan yi duk iyayina tabbatar da cewa na kare lafiyar shi da yadda babu duk wani abu da zai zo ya cutar da shi. Masha Allah. Godiya nake malam, godiya nake. Tausayi ko azal suna iya haikewa kowa. Rabbana kaliki shi ne ke raba baiwa. Allah ya kara lafiya magajin Galadima. Kai ke ji kuka mai kuka kuma ka share mai hawayensa. Kuma ga ka amintaccen sarki Suleiman. Haba, wajen Allah sono zan ga muku dai mai irin wannan gaisuwa ne. Ya magajin Galadima, addu'arka albarka ce a gare mu. Ka yi haƙuri, aiki mai girmama din na gaba ko da a ce jariri ne, in ji a cikin wannan gidan yake. Wannan gaskiya ne ya shugaba magajin Galadima. Kai abin girmamawa ne gare mu. Halayyarka kadai ta isa mu girmama ka a ko'ina ne. Wannan gaskiya ne, yanzu dai ƙarasa kai ka sadu da mai martaba. Ɗazun jakariya ta zo ta sanar da cewa idan ka zo mu sanar da kai yana son ganin ka. To shikenan, Allah ya muku albarka. Mu dai fatan mu shine Ubangiji Allah ya ci gaba da samu hanya ta gari. Nagode. Lalle albasa ba ta yi halin ruwa ba. Wallahi daman wai mugun mutum ya kai haifa mutumin kirki. To ai ma shine abin duba. Allah ya kara ma lafiya magajin Galadima. Shugaba Gimbiya Asiya ta aiko ni cewa tana son ganin ka. Faɗa mata, yanzu je ga da sarki. Idan na gama zan zo sani ta. Magajin Galadima yanzu Gimbiyan zan je in faɗa wannan magana? Ba ki ji abin da na faɗa miki bane? Na ji abin da ka faɗa sarai. Ki je ki faɗa mata. Allah ya ƙara maka nasara ya shugabana. Allah ya sa ka baka. Wato ranka shi daɗi. Irin wannan soyayya da kake nuna ma Bilal kana ganin ba zai ƙara masa yawan maƙiya ba? Allah ya baka nasara. Jakadiya, ina so ki ƙara sani. Ina da babban buri tare da ni. Kin sani Allah bai bani ɗa namiji ba. Bilal yana biyayya, yana kira na baba. A duk lokacin da ya kira ni baba, a zuciyata nakan ji kamar ɗan da na haifa ne. To shi yasa nake jin daɗi in gan shi kusa da ni. Maganan makiya da kike
Allah na tare da mu. Ba ma nufin kowa da mugun abu. Duk wanda ya nufi mu da mugun abu, na yi imani ba zai same mu ba. Bilal na tare da Allah, kuma Allah shi zai kare shi, kuma Allah shi zai kare wannan masarauta. Ina fata kin gaya masa ina son ganin sa. Tun labari ya ishi shirin kai da na gaya masa kuma yana nan ta ban shirin da. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dan Allah ka ji ambato. Ka ga mai tafiya da karfin Allah. Yanzu mai martaba yake magana ka. Sai ga ka Allah ya kawo ka. Kai hakuri abana. Na zo a makare. Ina isowa aka ce min kana son gani na. Bilal, abin da yasa nake son ganin ka, za ka tafi wajen sarkin maharba. Akwai saƙo da zai baka ka kawo mani. Allah ya kai ka lafiya. Amin ya rabbi. Kai kaji. Allah ya tsara gabanka da bayanka. Allah ya kiyaye sai ka dawo. Amin amin. Godiya nake. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Gimbiya Fatima an riga an gama. Gimbiya Fatima. Gaba salamun baya salamu. Gaba salamun baya salamu. Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Magajiyar sarki Suleiman. Na samu labarin kina son gani na. Shi sa na garzo a guje domin a sakira. Tun ɗazu na aiko ka zo. Ka ce sai ka biya wa kanka bukata kafin ka zo ka amsa kiran da nake maka. Sai yanzu ka ga daman amsa kirana. Ki haƙuri ya shugabata. Ga nan a gabanki sanar da ni duka bukatunki. Ka ji na ce wallahi na rantse da Allah sai dai maka hukunci daidai da abin da ka yi min. Ka ji kuma na rantse. Godiya nake ya shugabata. Ina kan hanya zan je isar da sakon sarki mai martaba. Sai ki isar da hukuncin da kike so ki isar a gare ni. Ina sarki ya aike ka? Ya aike ni gurin sarkin maharba ya'u. Gimbiya Fatima an riga an gama. Gimbiya Fatima yar mulki da girma kike. Barka da warhaka. Barka za. Yau ya aiki? Lafiya lau. Masha Allah. Ya gida. Saƙon sarki ne wannan. To. Ina so kai mishi. In ka je ka ce ina gaishe shi. To insha Allah zan gaya mishi. Nagode. Ka fa kula da shi. Kake wasa da shi. To insha Allah. Ina ma fata alkhairi. Nagode. Nagode. Black. Na? Ka fa kula. To amma kuma sai ka ce haka? Umarni ne baka. Ba bukata tambaya. Ka kula da shi. Ka sake. Tsautsayi ko azal suna iya haike wa kowa. Rabbana kaliki shi ne yake raba baiwa. Shi yake kwace mulki yana bawa bawa. In ya kare mutum sai ya tsallake kai. Ba mu jake da ke hannunka. Kai ba ka ji oga yana cewa ka bada jakan nan ne? Dan Allah ku dakata. Sakon sarki Suleiman ne ya aike ni. Ku bari in isa masa dan Allah, ku jefa kanku a cikin matsala dan Allah. Kai.
mun san cewar an aike ka ne ka anso. Abinda nake so da kai, mu ma su ne aka aika mu anso. Tabbas abinda muka zo mu tare kake ne. So ka ba mu jakan nan. Dan kaki zaka iya rasa rayuwanka. Wanne ka zaba a ciki? Ko rayuwarka ko jaka? Zaka ba mu ko ba da nan ya biyo ba? Kai da kai wannan kwararren. Wayoyi, ka fita nan wajen. Ba matsala. Gimbiya Fatima an riga an gama. Gimbiya Fatima yar mulki da girma kike. Sai ko azal suna iya haikewa kowa. Rabbana kaliki shi ne yake raba baiwa, shi yake kwace mulki yana bawa bawa. In ya kare mutum zai ya tsallake kaidin kowa. Mutuwa lokaci ce kuma nisan ƙarfi, tsautsayi wa addini ido ba shi nuni lura al'ummomi. Nishaɗin ku Boy TV, ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora sabbin shirukan za ku ga sun shiga warku ta hannu.